jigo abin da yake faruwa shine duk duniyar nan ba macen da nake so kamar ki. Kin gane? Ki daina wai tunanin idan na ce miki mu je waje ki ce ba ki je ba saboda auren ki zan yi. Kin gane? Auren ki zan yi. Kafin ƙarshen shekarar nan zan aure ki. Duk duniyar nan ba macen da nake so da aure sai ki. Idan ni fa bari ki ji ba. In ba ke ba ko zan iya fadawa rijiya. Ai ina son ki. Duk wanda a gaban kowa zan iya tsayawa in ce ina son ki. Adama mamanka. Ana gaya miki karshen shekarar nan ba za ta yi ba za mu yi aure. Za mu yi aure da ke sannan kuma zan gina miki gida babba. Zan sai miki mota. Wallahi tallahi yanzu abin da zai faru kin gane? Akwai wajen da na kama. Nan nake so mu je mu dan gani akwai komai wallahi daki ne mai kyau. Alhaji kina da kudi. Ai ina masifar san ki. Ya ga alama mana. Aki ga baban. Ranka shi dade. Ba zan ga ba. Ka ji dai wanda aka yi? A'a na ji ai. Ka kuma ji da abin da ya faru. Dan na ji yawo faɗa abubuwan da Maimaita. Maimaita. Tana gaise ki ne. Wani ya ci buru uba nai. Maimaita. Abinda nayi me? Na ce mata? Har kaura da kai ta dauka. Na ce mata kai magana na kai? A tsaya baban iya idan na faɗa me zai faru. Za a rubuta ne saboda mu ajiye shi a list na office. Ai ta ma haka ne tana so. Allah. Maimaita.